Menene intimate wash? Menene kuma wanke vagina ko da sabulu ko da omo? Ko kuma ma menene sa hayaƙi a vagina? Duk wannan abubuwa ne da vagina take buƙata? Wannan dai ita ce vagina, Hajiya VJ, da ita dai ake amfani ana more rayuwa. Duk abin da zai shiga ya je a samu ciki ko kuma jini ya fito a yi al'ada duk dai ta hanyar vagina suke bi su wuce. Vagina tana da matuƙar muhimmanci sosai a rayuwar ‘ya mace, kuma ba tare da vagina ba ma abubuwa da yawa ba za su kasance yadda suke ba. To me yasa wai ake cewa sai an wanke vagina ɗin nan ko kuma sai an kula da ita yadda ya kamata? Na farko dai abin da ya kamata mu gane shine vagina fa tana da wani abu wanda muke kiran shi pH level. Wannan pH level ɗin nata shine yake taimaka mata ya tsaftace ta, ya cire mata duk wani abu wanda ba ta buƙata. Na biyu kuma akwai wasu organisms, wato wasu ƙwayoyi ƙanana-ƙanana da suke cikin vagina. Duk abubuwan da waɗannan suke yi shine su kare vagina daga faruwan wani abu na waje. Vagina tana da ƙarfi sosai wanda har ya kai fa ita take wanke kanta, ita take goge kanta, ba ta buƙatan wani abu wanda ya wuce ruwa. To ita fa vagina fa abubuwa daban-daban take amfani da su ma ta nuna maka cewa wani abu ya shigo wanda ba ta buƙata. Shi yasa za ka ga wani lokaci za ki dinga jin ƙaiƙayi, ko kuma za ki ga kina fitar da wasu irin ruwa, ko kuma za ki ga kina jin zafi a lokacin saduwa, ko kuma ma ba lokacin saduwa ba. Vagina tana da ƙarfin da za ta nuna miki wannan, to duk lokacin da kika ga ta miki wannan tana fa ƙoƙarin ta ce miki ne wani abu fa ya shigo wanda ba na so, ina so ya fita. To vagina tana da waɗannan qualities ɗin, wato tana da waɗannan abubuwan da take riƙe kanta da su. Me yasa take buƙatan wasu abu na waje da ake tunanin za su iya wanke ta? Waɗannan intimate wash ɗin duk hanya ce da masu kamfanonin nan suke amfani suna cin kuɗin mutane. Ko kuma a ce ki sa sabulu ko ki sa omo ko ki sa wani abu ki wanke vagina ɗinki. Vagina duk ba ta buƙatar wannan. Vagina tana iya wanke kanta, tana iya goge kanta in dai har kika sa ruwa kika wanke wajen nan tsaf. Ba kya buƙatar wani intimate wash, ba kya buƙatar wani sabulu ko omo. Kawo waɗannan abubuwan intimate wash ɗin nan ko kuma sabulu ko omo cikin vagina fa yana sa vagina ta yi losing abubuwan ta waɗanda take da su na karan kanta. Kuma idan suka fita suka bar wajen, to zai sa fa mace nan da nan ta dinga ɗaukan infection, ko kuma ta dinga samun matsaloli na yau da kullum, na ta dinga jin ƙaiƙayi, ko kuma ta dinga zubar da ruwa, ko kuma ma har ya kai ya zama infection. Don haka vagina ba ta buƙatar tarkace. Don Allah a daina sa mata abubuwan nan, kuka take yi kullum, ba ta buƙatar su. Sunana Dr. ZH Nasiha a cikin shirin Your Health for You with You. Mu haɗu a shiri na gaba.